zan saki yar uwarsa sannan in je in samu budurwan da ya taba nema sai in rama ai ba zai ramu ba. Na yi muku fatan alheri uwar gida. Ha ba sarautar mata fa aka ce kuma sai kawai a wallahi an gozan je in zauna ma ni ta ranga dadas ya dinga ganin ta kawai tana kwalliya in ga mata zama wata daurayya na gawa. Allah Malam mai kati ya ce assalamu barka da waraka amma komai ka gani sai godiya ba abin da zan ce mai. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum salam. Madalla wake magana? Alhaji Kabir barka da aiki. Madalla wake magana? Mai kudi na gusafe. A'a malam mai kudi na gusafe muna jin ka. Alhaji Kabir kenan. Na'am. Gaskiya da ni ne gaskiya. Wannan ma shi ma na yayyawa. Amma shi amana bane kai ne ka yi masa ga abin da yana hiki kuma shi kana da yaki. Ya zama munafiki. Allah haula wala quwata mai gyara dai ya dan gyara maka ne gyara maka mai. To da shi ma amarya ya aure sai ya ce dama sun saba da juna. ai amarya ita yar uwarsa ce. Sai ga cewar to ai da ita aure da ba komin ta uwar ce to amma ya ba shi uwar gida kawai to kaga ba magana. To uwar gidan kai wai ce ka sake ta ai kai ka rubuta takardar sakin ba shi yasa ka rubuta ba. To shi ya zuga mai to zuga ai ga maka kai ka zo ka ga masa laifi shi kuma ya ga babu abin da ya kamata a yi irin wannan. Ni da ni ne gaskiya wannan leggel za ta zai ta. Leggel. To ai dai da kuma leggel to mi za a yi da shi wannan. Ka zama munafiki. Allah ya taimake mu. To madalla ina ga mai kira ɗaya zan ɗauka da Allah dan saboda na ma shiga gonar wasu kuma ya kamata a ce muna yin mana dan bita ta daidai amma dai saboda mun dan taba lokaci sai muka dan bi ta gonar wasu amma ga mutum ɗaya na karshe. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wallahi daga nan da Malam Lawai. Malam Alhaji Kabiru. Kana gimu ne sosai a begi? Yau begi nan kusa da. To madalla muna gin ka sosai mu din ma. To ni na bugo da gaishe ka. To wallahi na gode mi yake wallahi mi yake aku mu yake madalla. To jama'a ina ganin dole ne mu are mu tashi daga nan gurin saboda lokaci wanda aka ɗeba wa shi wannan lokaci yayi har ma mun dandana. To idan gaskiya in har bakinka yana yoyo duk ranar da bakinka yake yoyo wallahi ina gaya ma ka je kai ta ba kai ta faɗa ita surutu je ka kai ta magana komai a ciki sai bakin komai ka faɗa komai sai kaji ka ga wani amini ne zai ji magana da ke tsakaninka da matarka tsakani da Allah ai uwar gidanka ko matarka ko wani ai sirrinka ce ai bai kamata a ce ka san wasu ko lalata masu kai sai sun zo sun faɗa aboki wane ne kai da zan zo in gaya maka in ce nayi kaza wallahi talla baka isa ba kuma me yayi ma zan zo in gaya ma cewa wai matata wai muna cikin matsala da ita kaza in har ba za mu lokacin da ake cikin daɗi da mata ba za ka iya buzo ka ga abokinka ba amma yadda an ɗan samu yar matsala ya ka fito ka dinga tona asiri a waje saboda ka Allah ma ya magana irin ku wallahi Allah ya magana irin ku gobe ka kuma gashi nan yanzu ya aure ta kuma gurbin ta su je su zauna lafiya in gaya ma wataƙila dama ya ɗan fi ka gani da ido yawan ta yi polishin ɗinta in gaya ma ta dinga kyalli akan hanya kullum sai ka zo kana kokawa ka fito da ɗan babur ɗinka birni za ka